ki toshe kunne kake dau ziga zigi, ni dai san daban da mata a gida salamatu. Zancen sanda ya zamo zancen kwaki kan gizo, ashe sanda na da mata a gida salamatu. Mata ki dakata na gaishe ki ya kike, amma dai fakin haɗe sunan naki ya yake. Tarkon sanki yayi kamo ni sanda na zage, santin sanki ne ya sani jaka na ki zarrike. Da ma za ki yarda ni zan dan baki shawara, kar da ki yarda sanda ya cika karya da yaudara. Yayi aure daban-daban har sau 19, ko ya ba su ci na sha auren sanda kaddara. Da Allah da ke nake amma kin ki magana, to ko biya kike ni zan saki magana. Ga fefa da biri na ki rubuta na adana, duk kalmar da za ki ce kar da ki ce in zo da rana. Zancen sanda ya zamo zancen kwaki kan gizo, ashe sanda na da mata a gida salamatu. Zancen sanda ya zamo zancen kwaki kan gizo, ashe sanda na da mata a gida salamatu. In mata ki toshe kunne kake dau ziga zigi, ni dai san daban da mata a gida salamatu. To ai zance kanki ya sa na ƙara ankara, dan saura kaɗan na yarda da san da ba jira. Amma kin sanar da ni hanyar kawo da kadara, ashe sanda ka kware gun ƙarya da yaudara. Kin san shure-shure baya hana mutuwa ashe, in kika takura da bina kaina ki zan fashe. Kada ki dau batin ta ƙarya a gidansu ne ashe, duk danginta na tunaninta tana da kwashe-kwashe.